Sharif Production. Matatawa a kin zamto tawa ke ne nunawa kuma har ne kosawa a bani ke biyo soyayya biyo aure aiki mai kyawu ce matakin zarce ba a kwatance balle ai tantance ke kina da kyau tauraruwa a cikin yan mata masoyiya masoyiyata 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 zama shakallo dan mata haka kin bullo kin zarce gwalo domin kin fi adin dolo ga hannuna ta horike mu tafi tare baby na baby na baby na baby na me suna ke na biyo halinki zan koyo to za ne miki goyo kuma zan miki oyoyo farin ciki babu yake zuciya kin sanyo zamina jigona abar kauna abar raina muradina mafarkina gangar jikina farin cikina nishadina zaɓina yace zaɓina lissafina a kowace rana nasarana yace nasarana harshen ƙauna lambun ƙauna nan za mu zauna nan za mu gana hoton ki zanzana ko a ina a gari na Kano yan mata ke ce dawa